Yo, are you ready for this one? Real niggas out here. As you know, my nigga, I am madder than them. When I am madder than them. When I pull up with my guys, we are. Estas nasa su agepe kaman coleslaw. So this is what I practice. Yes, I'm a pacifist. Say Baba. Ajibotas Commissioner ikon Allah kana yin muna jin daɗi gaskiya kana burge mu matasa na yabonka kana burge mu ne gwamnati ina ya gida ikon Allah maza da mata dukkan su kowa na yabonka ka kai ba wallahi ka ƙara wai ne Ajibotas Commissioner ka zo kana magana kan waye ne shi wannan mutum da yake magana kan nasa ne ka bi ka dami mutane a posting kai ta damu mutane Ajibotas wai shi waye ne wannan Ajibotas ne gam waye shi da ka bi ka dami mutane ko a ina kai a Facebook a ina duk ka bi ka dami mutane Ajibotas wai what haba mala ya ne kawai digirin faɗi wannan ɗan ƙaramin magana kawai shi ne ya kawon kayan ma haba mala ya za ka muka wanka mutum mara abin shirme haka kai ka san waye ke cewa bai sani ba Ajibotas Commissioner sai ke cewa bai sani ba Abubakar Aminu Musa Commissioner of Youth and Development of the State yake da sai ba okay na gane shi wannan mutum da kuma matasa ba a wannan babban mutum ne ai okay kar da wannan kalban yarwa ga nan in da kan wannan nake ga nan take bari na ma wallahi what oh da muna uwar albarka a wannan mutum duk inda ya zaga alheri ake samu wanda bai taba ganin sa ba ya samu alheri hatta kuma da fatan alheri in Allah ya yarda Allah zai dafa wannan mutumin Allah taimaka masa insha Allah the leader the boss alright ya sa musu full stop a man with mission a man with vision a man with religion a man with pure heart a man with skills a man with soft heart a man with freedom a man with wisdom lion in the kingdom amazing blazing appraising his raising I'm saying we crept away